ga magani a gonar yaro mazamfari ba. Na rantsi da Allah wannan sirrin idan ka saya ka amfani wannan sirrin za ka yi shekara 100 kana amfani da shi kuma har za ka bar wa iyalan yaranka. Kamar yadda kake gani wannan mazamfariya ne, za ka zo ka samu ɗan na cikin guda daya tak, ka dai da yawa amma za a yi amfani da guda daya ne. Kowane daya za ka tofa lakadi ja'akum kafa 7 a rana ka hadiye shi. Na rantsi da Allah ko bom aka harba maka wallahi ba rai aike ba. Wannan sirrin ko sanda ne, duk da abin da zai cutar da kai wallahi lazim bare kusance ka ba. Wannan sirrin ƴan uwa al'umma masoyi annabi, kowane musulmi ya kamata wajibi ne akan shi ya roka ya aikata wannan sirrin, saboda domin yanzu duniyar mu na yanzu sace da kidnapping yayi yawa. Kai amfani da shi, na ranti da Allah ko gudu kake ba abin da zai same ka. Na baku wannan sirrin saboda annabi. Idan ka hadiye shi, amma fa shi inda rana ta fadi daga safiya in ka hadiye, in rana ta fadi daddinta ya kare, sai dai gobe, sai dai wani zaka kara. Rana ɗaya ta ake yi. Yau za ka yi, in ka ga dama gobe za ka yi, in ka ga dama jibi za ka yi, duka za ka yi insha Allah. Wannan sirrin ka samu mutum 15 kai sharing kai lakin kai wa annabi salati a comment ka dauka ka aikata insha Allah. In dai kai dan halak ne za ka yi wa iyayen addu'a, domin wannan sirri ne mai girma, kowa ya dauka ya aikata. Na ba ku wannan sirrin saboda annabi. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su bude, taurarunka su bude, an jefe ka ka rasa yanda za ka yi, ko rariyar hannu ne yake damunka, kuɗi baya zama a hannuka dan uwana, ka mallake wannan sabulu da nake maka bayani. Wallahi lazim wannan sabulun ko da sila ko babu sila insha Allah da yardan Allah, Allah zai baka arziki, zaka samu farin jini, zaka samu daukaka, zaka samu buwaya. Wannan sirri ne mujarrabu. In kana son ka hada sabulu na, mun yi bayani yadda ake hadawa, babu bakin ciki, babu hasara, babu kyashi, kowa ya je hada in zai zaka yi iya. In kuma ba za ka iya ba, muna da hadidi insha Allah. Duk inda kake za a turo sakonka. Ka duba kan profile akwai nambobin mu, ko kolli kake bukata nan mallaka, ko hayaki, turaren wuta na samun mijin aure a satin da kika yi, na ranti da Allah sai kin samu mijin aure sai ko kin kai shekara 40 baki samu mijin aure ba. Wannan sirri na mujarrab. Duk abin da kake zo ka kira manager namu 07073444444. Duk inda kake insha Allah sakonka zai tura, ko kuma kai direct kai magana nambobin mu da yake kan profile. A baku wannan sirri saboda annabi, Allah ya kara wa annabi daraja. In dai ka iya karanta ayatul kursi to zaka karu da wannan sirrin, wallahi lazim billahi lazi zaka min addu'a. In dai ka iya karanta ayatul kursi, ka san kafa nawa zaka tofa. Ai min sharing al'umman annabi na duk duniya, kowa ya amfana da wannan sirrin. Ai sharing gabar da yamma, ko ina duniya, duk wani masoyan annabi ya karu da wannan sirrin. Zaka nemi ruwa mai tsarki mai tsafta, ruwa ko na bottle water, ko ruwan zamzam, ko ruwan sama, ka juye shi a kofi ko a kwano, ka tofa ayatul kursi kafa 87, ka tofa bismillahir rahmanir rahim kafa 92, ka tofa la haula kafa 92. Wayannan adadin da na fara maka su zaka tofa a wannan ruwa da nace ka nemo. To na rantse da Allah, in dai makiyi ne wai zai saka ka a gaba, al'amuransa lalacewa za su yi, hankalinsa ma ba zai sake dawowa kanka ba, Allah zai tura mai hau cikin rayuwarsa. To abubuwan da na faɗa din nan su zaka tufa a cikin wannan ruwa. Na rantse da wanda ya aiko annabi Muhammad, in dafa'i ne kayi wa kanka kenan. Wannan mujarrabun ne, kuma jalabi zai shigo cikin rayuwanka. An ɗauke wuta, amma bari in ƙara samu ku sirrin a cikin duhu. Tofawa ake yi a ruwa, a dinga shan shi na tsawon kwana 3, ko kuma kullum ka dinga tofawa na tsawon kwana 3 ka dinga sha wannan abubuwa da na faɗa ma. Billahi lazi zaka sha mamaki. In an ce maka wane makiyinka ne, wallahi to ka bibiya al'amarinsa, baya ganin kyau, baya ganin nasara a rayuwarsa. Wannan haka yake, ka'idan wannan sirrin kenan. Wayanda suke bukatan fatahi da dafa'i da jalabi, kofofin arziki su bude, taurari su bude, ana ma alƙawari ba a cikawa. Kana samun kuɗi, kana da matsalan nan, rariyan hannu, da zaran ka samu kuɗi ya ƙare baya zama. Kai kokari ka mallaki sabulu, ko kuma kina so ki mallaki saurayinki, ko kuma kana so ka mallaki budurwanka, akwai kwalli wanda zaka sa idon ka 24 hours. Billahi lazi yayi wa ka mallaki duk wanda kake so ka mallaka. Mujarrabun ne. Ko kuma kana son farin jini, kina neman mijin aure ne kin rasa, kina son yin aure emergency, albarkacin manzon Allah, wannan sirrin farin jini ne, mujarrabun mai ne shi kuma wanda zaki ringa amfani da shi. Ko kuma kana son farin jini, kana namiji, albarkacin manzon Allah ka mallaki mai din, baraka kunyata ba.
duk wanda yake bukatan haɗaɗɗe mana magana akan lambobinmu da ke kan profile ko ka kira wakilinmu 081 42 85 2992. Allah ka bar mu da